أعوذ بالله من الشيطان
akwai wasu suna wani sawan Allah kuma wanda yake musamman shine kullaka ma Allah yani cewa yana da ka Allah yana da haihuwa wannan nauyi ne a cikin kafircin na shi yasa khas kenan ana kara su kan yan jiya wanda yake a sauran da su da daga yani ila wanda da Allah ya shirya shine Allah ke cewa yunjira da yana kawo ai wannan alqur'ani hawa yau yana sauratar da wanda suka ce ittakhadha Allah walada Allah ya riki da ko Allah yana da haihuwa alqur'ani yana sauratar da su alqur'ani yana musu gargadi alqur'ani yana musu tashiri wanda zancewar ce ne wanda yake babba wanda yake yana da girma wanda yake ya kai ya kusan da duniya baki daya shi yasa wannan zance yake ne a cikin kafirci kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya bar mu sani cewa ce wannan zance yana da matsayi wanda yake yana kai mutum zuwa bauta domin kage ne zuwa ga Allah wanda kuma duk ya yi ma Allah kage bai da makoma face gidan wuta shi yasa cikin ayoyi da muke karantawa Allah ya nuna mana irin matsayin wannan zance a ce Allah yana da ka kuma Allah ya zance wa annahu ta'ala jalla rabbina an takhadha sahibatan wala walad badi was samawati wal ardi hatta yakuna lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa duka ayoyi ne da ke kore wannan zance game da Allah tabaraka wa ta'ala amma kawai sai dai sun kwali wannan kuma wayanda suke wannan zance sun kace da shi uku na farko yahudu na biyu kuma nasara na uku wurgani hauren kureshawa wayanda da jama'a guda uku suke da Allah na da domin yahudu da nasara ana cewa qalati yahudu uzairu ibn allah wa qalati nasara almasihu ibn allah sun ce uzairu sa'an nan kuma nasara kuma suka ce annabi isa da Allah ne yasa inda su ma suka kauda hanya kenan wannan babban kuskure ne da yake sun fara a ciki Allah ya ce su ne wa'anda suna musuke wannan zance sa'an nan mushrikan makka kuma suka ce Allah yana da diya wa'anda yake mala'iku su ne diya Allah tabaraka wa ta'ala kuma mata yasa suna su kuskure su da suke guda biyu sun ce ma Allah yana da ta sa'annan kuma cikin abin da su suke ki na jiya sai su jira shi wannan shine na Allah shine jiya mata da suna gudu wannan ba su sace a cikin rayuwar su kuma suna ganin shi aibi yasa Allah tabaraka ta'ala yana gayawa a nan zance ne zuwa gare su da kuma al'umma gaban su su wanda yake yahudu da nasara Allah ya ce wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada na'am sai Allah ya ce kuna fadin zance lalle
Yes, sir.
game da su a cikin yawan damuwa. Limana yawan damuwa da kanka ke yi ka samu zuciyarka wata illa wanda yake yi don maka abin damuwa. Wani da Allah na cewa wala tahzan alayhi wala taqfi dhaifin mimma yaqulu. Kada ka yi bakin ciki a kansu. Sannan kuma kada ka shiga cikin masuwa game da makirci da suke yi. Ka rabu da su kai ka ci gaba da aiki da Allah makirci ya dora maka. Yasa haka za ka ta samu ayoyi da suke tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kaunar su kwarai, amma Allah na hana shi kai ya bari yawa ya kai lokacin da shi zai tsundu ba kuwa. Allah na kin fada ta sa'ana da qaumin tabi'in. Kada ka yi bakin ciki akan mutane kafirai. Tunda sun zama kafirai ga wasu sun yi imani da kai ka kula da su. Wa'incan ka rabu da su. Ayoyi da kai kai su bai amfane su ba, kai damuwanka da kaunanka ba zai amfane su ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haka Allah ya gaya. Shi yasa kai ma an ka samu kanka wasu na tare da kai da ya kamata su gane irin alkhairi da kake ciki su ma su bi, amma su ki da sai kai ma ka dai kuwa ina ayoyi kai ma kanka tasiriya ka ba kanka haƙuri. Allah ma kai mutum a kai ma, ka zo kika ji daɗin kai mutum a kai ma.
da da kuka samu na zuwa da kwanciyar hankali amma kai wannan kuka ka kare sai ana neman ka wanda yayi wannan ka gode mai shine Allah tabaraka ta'ala kai mai bauta kada ka bauta ma wani sai shi gare ka inna ja'alna ma hadal ardi zinatan la Allah da kanshi kuma ya ambaci wasu ababa kuma ne yake muna rayuwa da su yace su ma suna cikin ado amma ba su kale ba kamar da Allah ke cewa المال والزنونة سيزينة في الحياة هذا كل أزمة سام يقوم الديانة على إبايا وديانة تبارك وتعالى تشرع شوى زينة في الحياة الدنيا هذا كنا كوا كنا نرى الدنيا كدو أنه متون كسام نسوى ديانة كدو أنه متون كسام نسوى كل دعنا يبات كدو أنه متون yake samun damuwa yake samun bacin rai an yi har ne ya rasa haihuwa kadu wanda mutum ke damuwa yake bacin rai in ya rasa azi ashe ma Allah ya ce maka wannan ma ado ne na duniya ashe ma shi ne gaba gaba cikin suratul nahl Allah ya ce kuma wal khayr wal bidala wal hamira yace ne tarka buha bai saya wani ashe ne wazina kaga Kai shi
ya ce mana ja'alna ma'al al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala ce sallallahu sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da gaya mana inna dunya urwatun hajar wa inna allaha mustaqbilukum fiha fanaziratun madha ta'maluna ta ga duniya Allah ya yi tada tana ban sha'awa sassa wannan shuki ya bar hadari ya sauko ita kuma ku tashi suna ba da ganye suna ba da abinci suna ba da iska ka ga haƙƙi ya bar ruri ya ban sha'awa dabbobi su ci su yi ƙiba in sun kare kai mutum ka sha nononsu ka hau su ka tare ka ci namansu in sun rasa wayannan abinci za su rame su hallaka in sun hallaka kuma kai rayuwar ka bai kyau da Allah ya sallu Allahu alaihi wasallam shi ya yi duniya haka ne ke da barka ya ce amma ku sani Allah ku yana musanya ku a cikin jama'a bayan jama'a wayanda su yi rayuwa har a zo a rasa su wasu kuma su yi rashin rayuwa har a zo a rasa su har ya zai kai kan kuma a zo a rasa ku mustaqbilan ku biya amma yana wannan yana kallo me kuke aikatawa abinda kuke aikatawa wannan shine abinda Allah shi yake ruwa amma abinda ya sauran duka ya iya yi muku ku ji dadi ku wala bai rage mai komai amma kace kai za ka gina kanka kan Allah ya sa ka ci aljanna ko ya sa ka ci wuta to Allah ya yi ta fada wa wuta ce sa yana yin haka ya dade ne za ku sai ce muna kashe wattakun duniya wattakun nisa cikin hadisi ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mu ji tsoron duniya sannan mu ji tsoron mata ya ce fa inna awwala fitnat bani isra'ila fin nisa bani isra'ila farkon fitinan su hallaka su cikin mata ne yasa Allah ya yi mutum wurin bai da hakuri Allah ya yi mutum wurin yana yi mata da imani Allah ya yi mutum wurin yana yi mata shirewa sai da kuma yawan karamin mutum ya zo kan karamin murya shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana da shirin da shi wannan duniya saboda duniya ce yanzu shi ke gaban mu yana ba ta mu da komai ya ba ta mu da rayuwa ya ba ta mu da addini ya ba ta mu da jiya ya ba ta mu da jikoki ya ba ta mu da manyan mutane ma da kansu an yi son duniya har ana mantawa da Allah mutum ya fi son duniya ma wani ma ya fi son duniya har ya manta da iyaye wani ma ya manta ma da kuma yana da iyaye a gida shi ne abin da ya hankin nan sai ya kai wurin nan bawa Allah ya da sallah sai ko ka ji tsoron duniya duniya ya halin kanka ka ji tsoron mata mata sun halin kanka ka yi hakuri da abin da amma ubangiji ya baka in ba bai baka komai ba wahai yanzu yana so idan ka da hakuri saboda wannan shi ke nuna kana da imani Allah sa mu da wani iman. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sahidan duza. Allah sa da ce wa inna laja'iluna lalle mu su Allah muna sanyawa ma 'alayha abinda ka do ke ka doro kasan nan sahidan sai ya zo kasa duza wanda yake fadin kasa wanda yake bai da amfani abin da Allah ke rufe ana ai duk abin da muke gani yana ba mu sha'awa an mu waye gari in Allah ya kafe ruwa ne da zubarwa na hadari sai ka ga wayannan ababen duka suna sake launi ya yi yaro ya zo ya bushe sam ya zo yana fafadewa har ya zo ba ka ga ganye har ya zo yawa da yake yana ba ka sha'awa shi ma ya bushe ya kare in ana nan ma mashaye sigari ya sha sigari ya yarma sai ya kona shi ma gaba daya sai wuri ya ba ta sam a ba ta maka yadda to ji Allah ta ba mu ta wai wanda muke gani ya ba mu sha'awa da wanda muke gani daga baya in ya so da raba mu sai ya garabe mu sai mu ganga mu ba mu komai kuma sai wuri ya kushe ya kwanta haka marma ta abu bai ba kasa bai bi ma'ana kasa da yake ba rai ba ruwa a ciki saboda ba ruwa a ciki in ruwan ya sauko sai ya rai sai ya fara yana amfani to wai shi Allah in kuka ga haka shi ke yin wannan kuma shi yasa yana da sarauta wanda yake na nema
yana da sarauta wanda yake kuma kuma baya haka duka yana da raba bayan sa da shi shi wanda ke da kyau da raba ne wanda ma bai da kyau ma shi ma da raba ne kai ne ya kamata ka saya saka kada ka karkata nan ka fara wuta ko ka karkata can ka fara hannun shaitan Allah kuma zai yi iyaye wa inna la da'iluna ma'alaiha sa'idan dunya awalam yaw anna nasuqul ma'a ila al-ardh al-juruz tanukhrij bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yusirun ala la jan hankalin yace mu duba ma ba shi Allah shi ke aika ruwa ba ya aika girgije ya haɗa ruwa yana iya fara girgije ya fita wani gari ba ya rabu da su ya wuce wani gari ya wuce wani unguwa ya wuce gonakan mutane inda shi Allah ke son ya yi sai ya zo ya tsaya wurin ji Allah wai shi ke kore wannan girgije da su ma'a kore wannan ruwa ilal ardi juruz zuwa ga ƙasa da yake ya buce ya zama kwalin ne da amfani ya buce bai ba da siro bai iya ya ba da rayuwa ji Allah tabaraka ta'ala in an yi an kare fa ta'budu minhu an'amuhum wa anfusuhum shi ya samu abinci dabbobi suna ci su da kansu suna ci Allah ya kare ta mara da ku su nuna shin ba ku gani ya zama ku lura ku gane cewa Allah na da iko Allah na da sarauta bauta shi ya kamata a yi ma abinda Allah ke so duka duka kenan sai ja hankalinka kan neman sa ja hankalinka zuwa ka ya sarauta shi saboda kamar da sarauta zuwa gare to Allah ku fadili da ba da ku kai Allah ya tabbatar da mu a kai ya kara mu amma kuma kashe ku mutuwa sosai ku yi mutuwa sosai za ku yi
ba ka san mutuwa ba da loki baccinka ka gane mutuwa mutane nawa ne yanzu na kwace a shiro da ke sai abin da ake so a fita bai sani ba gawa in ana daukar shi mana yana sani ashe ai maka galani kenan amma kai kana da hoti da numfashi da kake yi wannan lokaci da kake bacci Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana wa'annan mutane kai kana ganin cewa yani am hasibta anna ashabal kahfi kanu ashabal kahfi wal raqib mazruwa yani hu wal raqib raqib kuma wani bayani daban don wasu na ganin cewa raqib wannan wasu na kallon nan shi yasa su mutane da raqib wanda ya zama kare nasu kanu min ayatina ajaba kana da suna da mamaki ko a cikin ayoyin su Allah Allah na tambaya yanayin su yana da mamaki ko shi ne mara da bawar bayani ne shi kun ko karatu wai da Allah ke mutun halitta sama da kasa da kuma yana aro da yake kasa yana ta hankalin kan ko saboda da imani wa amma yanzu kan ji labari ashabul kahf ce zo maka kan mamaki wato Allah yana tambayar gare sunan suke da mamaki ko dai halittar kasa da Allah yayin da ta hankali ka zuwa gare shi suke da mamaki wanda mutane da dama suka ji wato ashabul kahf shi su girma ma su ani shi su girma ma mamaki da ke ji mutum ya zai kwanta ba shekara daya ba ba duba shekaru 300 da kuma tara ba sai ma da yi ku kawai ba tara ma ya za ka yi ka ya ba ta ba ne kuma dai ana nan kai ta shi kuma zafin shi na ba abin da ya same shi ya yi za haka to sai Allah na ce maka ai wannan in kana da shi ma ba ka ko abin da ya shi ma ba ka don halitta kasa da Allah ya yi ai ya shi to ya kuma yana ko ai wa nan da kakanni su da kakannin kakanni su zo su ga yace kasa ashe in su su ga jesu kwa da shekara da yau ko da ashe suna su da yi mamaki ba shi yasa ka dauki wannan ka yi imani ka dauki wannan ka gane Allah ka dauki wannan kai ma Allah biyayya in ma wannan kuma ya zo maka bin mamaki to sai ka kara shi cikin ikon Allah kenan da yake ya yi game da waya na samari su zama abin lura su zama abin gargadi zuwa wanda yake yana da yani yani yana da hankali yana da tunani to Allah sa mu na cikin waya na mutane na muka ce wasu maru masu ka ce yani arraqibu shi ne karen nasu zance na biyu suka ce arraqibu sunan wani kasa ne daga kasan rom ake ce mai raqib shi yasa ai daga wurin abin ya afko shi yasa kana ga kamar su da yanayin garin su ya zama abin mamaki don mutane da suka fita ba ka yi su ba har wayan da ke nan duka suka mutu aka ta mutuwa ana tafiya ana tafiya ana har aka zage wani zamani wasu sahobi ne kawai suke nan amma tarihi sun karanta cewa wasu sun taba fita gari da suka fita ba su zage dawowa ba amma ana zaune su sun mutu ne shi ana nan sha ga su ga su an su kuma bayan shekara 300 da wani abu ashe wannan gari da mutane suna da sha'ani da mamaki shi yasa sai ana da kawai ai garin da shi ne rafi ba garin ba wasu ma ruwa na uku suka ce ai tudun nan da rami ke cike shi ne arraqib domin babu shakka inda abu ya afku sai daga shi ma ya zama abin magana ya zama abin tarihi ya zama abin da ake yani tarihi da shi kuma wanda yake abin ya afku wurin su sai zo mu ke zo musu abin alfahari ai mu ne haka yi mana abu kaza ai mu ne mutane kaza gashi ma Allah da yayi da sunan shi wata kosa da ta gobe zuwa bi tarihi ba har su masu da suna da mun gudu da suna ba san ba amma ai ba mun mutun yayi ba Allah ya ce sarautas yake ta ruwa cikin dusi yana zuba mutane da amfani da shi kuma bai kare yau shekara da mun kira to amma mutan gare su sun samu abin alfahari
bayani shi yace wannan ne shi zinafi mai da hankali ya zuwa gare shi don su ma maruma ke na karshen zamani bi ma'ana ana nufin karshen zamani bi ma'ana zamanin mu sun gwada ma maruma da kakannin mu karatu amma ba wai an yi zamani da zuwa zuwa ka sun mutuwa su ma ya dole shekara 30 da wani abu ba ma jina an ɗin ne da Allah ya ba su sai ma kamar irin da yake da su ya ne ma ku maliki ne da sauransu Allah ya ba su zurfin tunani ya ba su zurfin fahimta sai su wani fahimta ma waya ta ma ba su yi shi ba kuma wannan Allah wa mamiji wai wani yake ba bayan sa to bayan ya yi wannan bayanin ya kare sai ce shi in ya duba lura larabci sa'an nan kuma ya duba dalilai na alquran sai ya raba duka wani duk abin da aka bari na karansu na garin nan na bobon nan a nan filin nan ne ya ce sai ya raba duka wani abinda shi hankalin shi ke ba shi alhakimu shi ne bi ma'ana al-maqbu abinda aka zana abinda aka zana me yasa ko da Allah na cewa cikin Qur'ani kitabu maqbu littafi wanda yake zane ne littafi ne ya san ko an zane a cikin ba ya zo ne ba ko ba ya ba to in dai haka ne shi yasa al-hakimu na bi ma'ana al-maqbu an yi zane yanzu da kuma sai muna bayani wannan zane aka yi kuma yace muna larabawa larabawa yace maka rakamtu kitaba bi ma'ana katabtu yace maka rakamtu kitaba bi ma'ana an zana ne ta yasa larabacin da alquran shi shi ga mana wani ma'ana daba shine wani abu rubutu to me aka zana shine wani kuma sai aka yi sabani ya kula wannan sabani yace na farko sun ce ai mutane na akwai littafin shari'ansu tare da su da suka fita ko ina suka kai sun karanta su ma Allah bauta ba su fita ta shari'a da Allah wa bangiji ya ba su to kaga an wannan jama'a da littafin dan nasu sun zama abin mamaki war rakimi bi ma'ana da littafin su sun zama min ayatina adaba zalzala bi kuma wai abun nan su wani wani lauko ne lauko allo da aka same su aka kare akwai abin da ya buru ga mun go karanta sai su koma kuma cikin koro da su koma sai Allah ya karbi nan to daga wani sai mutan gare sai su lauko allo suka zana sunan da ne su duka da kuma nasabin su sai su dingina da dawo ya zama abin kare zace lauko a dusin da kansa aka zara sunan dake su aka zara kuma nasabin su game da shi saboda a da tunawa da su kuma kar ya ne bayan su ya share sai zama kama hakiman nan shi ne wannan rubutu da aka yi wasu na karfe suka ce ai wata zinariya ne aka saka ka kawata shi aka yi da sunan dake su aka ba aka saka aka manta daga wannan hoho shi yasa Ah, yeah, nah, well, I didn't know.
rayuwar mutum da kuma kwana da Allah zai bari kwana ki Allah Allah ya tsare kuma ba wa da ya tabbata da wannan tarjima ya da na mutum ya shiga da mu da dia mu da ni ko ni da wasu ya Allah ya fami shiga da wannan ta shiriya kuma yadda shiga da wannan bai suka ba mai tarihi suka kuma mai yabo wai su ake shiga da wannan domin yayi rayuwar su ya kare kuma yayi abin mamaki to su ake shiga da wannan ya kuma da zai kare kuma shi kare kai imani amma wannan ke nan yana da won kai shi ne wani wannan mu ba mu yarda da shi muna san roƙa ne muna maka dariya amma mu ga kai shin kai yaji ka amma wani wanda ya mutu ya tare mu ga daga wani ya taka tare da sai mu roƙe shi mu amma kai shi to waye ta har wani ya ci kenan Allah ya yarda da shi ya kawo har karewa da bai da amfani sai dai ya kuwa ya ne in yayi amfani ya maka faru da ko har ma saboda ma yanda rayuwar sai ko ka kare ka shiga da ka sai dai da dalili da kare su duka su ga kuma abin mamaki wani ya ce su ya shafi kare kare kuma ya zama wani ya kare zai yi kwana shekara dari uku kare ma su nawa ya kwana dare cikinki sai ya sa shi ya haɗu sai dai wani bai zo ba amma wannan duka Allah ya mutu ya nuna mana muka da yake shi yasa an kai wani ba kai za ka fadi rayuwar ka ke gwada an kai mutumin Allah ne rayuwar ka ya gwada wa mutane amma mutum ya kira ma kai da wannan shi mutum ba kai da da kai ba tuci kai ne a kan Allah ya wani ya kiya mai kira rayuwa a kan Allah ka ka shirya Allah ya samu ba bai da bai da ma mutum ba ka da ma masallaci kai shekara ne kai shi ka da mutane ka ne amma Allah ya wani ya yi ruwan mutane da yana son hanyar da ke wala don mai fito a mai mai fito a mai yadda ya ke fito ko shiga ya zo ya fito a to in kana son Allah ya ba ka sai ke ma ka ci cikin zafi sai ke ma Allah ka da Allah so Allah ya koyi Allah ya koyi ka samu da kasa mu fara da lafiya azu ka mu azu ki yau ka barka kuma mu tabbatar da mu kan biyayya ta da biyayya suna da Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana koyi da bayani wala tamam Yeah, that's right.
Don't have a